Jerin wasu birane mafiya yawan mutane a Afirka. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Yaya kuke ya haƙurin kasancewa tare da mu? Haƙiƙa muna matuƙar jin daɗin hakan, kuma muna godiya sosai da sosai. A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da jerin wasu manyan birane a nashiyar Afirka mafiya jama'a da kuma tarin mutane. Sai dai kafin mu kai ga faɗar sunan waɗannan birane, muna so idan wannan shine farkon zuwanku wannan gidan, ku duba sama. Za ku ga an rubuta follow, sai ku danna domin ku yi following ɗinmu. A gefe guda kuma za ku ga alamar ƙararrawa, sai ku zaɓi ta farkon ku danna. Wannan zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu ya zo muku kai tsaye. Don haka mu je cikin shirin. Jihar Lagos ta Najeriya ita ce ta farko a tarin mutane kamar yadda binciken ya nuna. Sannan sai birnin Cairo, wanda take ƙasar Egypt, sannan sai kuma birnin Kiyansa da ke ƙasar Congo, sannan sai birnin Nairobi a ƙasar Kenya, sai kuma birnin Giza wanda take ƙasar Egypt, sannan sai Luanda wanda take Angola, sai kuma Algiers wanda take ƙasar Algeria, sannan sai birnin Dar es Salaam wanda yake Tanzania, sannan kuma sai birnin Khartoum wanda yake ƙasar Sudan. Sannan sai Alexandria wanda shi ma dai a ƙasar Egypt yake, sannan sai birnin Accra wanda yake ƙasar Ghana, sannan sai birnin Abidjan wanda yake ƙasar Ivory Coast, sannan kuma sai Addis Ababa wanda yake ƙasar Ethiopia. Waɗannan su ne jerin manyan birane masu tarin mutane a cikin ƙasashen da suke Afirka. Don haka mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode.